abin nan ba baka yi tunanin ka gudu ba lokaci da tumatin din alaya an da yabba na jiya kaladin sune suka je muje mu duba garin nan ya yake sune suka tura mu sai suka tura mu ku ne muna zuwa sai mu sai ya kuma sun tura mu mu zaga nan garin ya zamu yanzu kullum suna samu muna kashe mutane sai ni mutane na kashe mutane 13 ne abin da na kashe sun yi mutane sun kama suka kawo ni a wani gari sai suka ce mu kashe mutane 5 na mutane 5 na suka ce mu kashe sai ni ma bari in ya kashe mutane ba sai suka ce in bara ka kashe ba kai ma za mu kashe ka suka abin nan suka yi suna so su arbe ni ma na iya sai na karba bindiga sai na kashe mutane 5 din sai suka tafi da mu wani kauye sunan kauyen bursari ne sai a kauyen ma suka kawo mutane 3 sai suka ce mu kashe ko bara ka kashe ba za mu kashe ka suka ce mu sai ni ma na kashe mutane 3 sai muka koma inda abu na cikin guda din muka koma sai muka koma cikin guda sai sun je wani gari suka daura mutane ya kai 20 ma kowa suka ce mu kowa yau zai kashe mutane suka ce mana sai suka kira ni suka ce mu kai ne za ka kashe wannan mutane guda 5 nan ni fa abin da kuke bari in iya ba fa na ce musu to ba in bara ka iya ba to zamun kashe ka suka ce sai ni ma na kashe mutane 5 na kashe mutane guda 13 ina da ina suka ce ku duba kamar ina da ina suka ce ku duba inda suka ce mara mu duba kamar sun ce mana ya kama a bagaro ya shiga cikin gari muke mu duba ya yake gari suka tura mu sai muna kan zuwa ne sai waye sun sai na tambaya wayansu suka tura mu suke mu je mu duba gari yanzu ya za mu yi nake musu sai suka ce mutane da kullum suna samu muna kashe mutane ba za ma mu koma ba kawai mu je abu ne an kama mu ke nan mu ba kama ba sai mu zama mu suka ce mu at Kolojina area where they sent him on a mission they said they were 3 in number come and identify areas where they will carry out suicide bombing, especially Baga motor parks. So after interviewing him, he confessed to us he has killed 14 people, and then he knows how to handle what sort of rifle, as you are seeing him. So while we are drawing the attention of the public is to be extra vigilant, because we are tracking the remaining two. They should give themselves up. And we have safe corridor. Where when they surrender, nothing will happen to them. But to journalism, they get close in the motor. Okay. Sometimes you start blaming the government for not providing enough human knowledge. Don't take somebody's property.